Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan yau ne farin zuwanka, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin an ɗora sabbin shirye-shirye a ringa sanar da kai. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, muna so ka mana like. A yau bidiyon mu zai bayani ne game da yadda ake mai da Xender dark mode. Bari mu je ga Xender tamu mu ga. Da farko za mu shiga Xender, ta buɗe mana kamar haka. To sai mu back. To daga can ga nan wani ɗigo-ɗigo guda uku da nan da logon Xender ɗin, sai mu tashi. To kun muna shiga ga nan language settings, kan nan ga dark mode, kawai sai kai ticking ɗin dark mode ɗin. Kun ga yanzu ta juya ta dawo dark mode. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel namu. Kar ku manta da kalmar subscribe idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel. Sannan ai liking, ai sharing saboda wasu su amfana. Mun gode da kasancewa da mu.